da ya ba a samu ba Muhammadu kai na daban ne kai na daban ne Rabbu kanin ka fahimta ta Rabbu kai luwata hikima ta Rabbu ka mika kasida ta gun Mahmudu uban bauta sani tafarkin alaye bani da sirrin mun jaye barna a dakin ta'aye du'a dara umuda ta Salatin dal ya gabu cikin tajallu madu dan shigar ni mun sakiya ka sadu cin mabukata ta sina dabba ka tutarke in ta yabanki da mulkin ki kuma ki sa'a aran baki ne magana da makalar ki in ya deshi aya aya ta cikin kowace sura wacce ilahu ya kera mai kuya a irada sahibu tajallin zati musayyu la sanati mujimin al-afati mai magana daga zati mai amo da sautin Allah al-matin zakin Allah wanda saltake wa kidabi al-wali aikin Allah mai rabawa bayi aiki mai zakar gida mai daki mai yawan abun mamaki mulkin ka shine mulki bara in karkada harshe na in yi gaisuwa ga abana na wannan da zo daga Allah na wannan da akai wa sun madana mai hudi da shi su uban masana a'alal a'ala kuma sayyidina makurar iko kuma hujjatuna daga halaka kai ne mun kizina ka ishe mu kumai ka'iduna daga nan ka muke hange yaduna shugaban malikar Allah du salamu alaika ya mai bishara mai horo assalamu alaika rayuwar mu bace da alkhairi sai ciki da akwai ka kowa ya mutu kai ne dar ai kai din asali ne Farid jagoran imani Salamu alaikum mudassir ya mamlakatur rahmani Ahmad na san ka karba to da fani na jika Waye kai ka waye za a fada waye kai girman ka wa ilahu rabbu yake kallo idan guri da akwai ka wai waye guri a irin mashimfudin da ka taka kai tajallin iko ne abun ka kai wutiri ne babacin wani mai matsayi ta ko ina an toshe ba ragowa ba saura du abun ka kwashe dama kai ne manufa dan kai wani ya yi reshe tunda ka zo shi kenan to kowa hutu ne sannan kowane mai matsayi dan sashi aka bashi wani ma har yayya gama ba wanda ya san sunan shi wani an san shin amma ba wanda ya nemo shi aka dai aka tsara al'amarin kasadi ne adan al'arshi ka san da zaman ka gabanin wani yayi numfashi haka kalla ka da ruwa ka tare duka sashi mahadi kai din mai duka ne mai girman kadari ne mai gida fatayin amul fil adan hawahu kimar kuramahu sunan ka kadai naji anai wa tilawa a samahu
barkata Allah ce to waye zai tone ya mai suwar na bai ciki ka sha labari sannan mai surar a alawa zai ma inkari naji da anyin bin rage janubin kai ke maka kari ka fu gaban ta baki marka kai makurar hasike ne buwayayyen sarki kai dai ke baiwa tasiri kuma kare daga kai ke yana kara ma sirri walal akhiratu khairul laka na yi maka kirari annabi ahmad abdullah abunka abun kallo ne masu son su rufe girman ka sai da ya ba su bayani ko sun ki su nuna to su ki shi zai raya makani wallahu mutimmu nuri hakan ta zugo ni ba zan ta faɗa musu kimar ka har sai sun kore ni an ba ai ba banza ai ba irin sha'anin ka daban ne na aro ne yana galmiti kuma za a maimaita shiga wane nan ba wani dogon zance budaddan lamari ne zubar ka da bance cikin mujazi ko kwatika mujazin ka hakikarka cikin kowace wasiƙa babu kokonto a cikin faɗin nan ko kuma shakka aininka buɗuninka zuhurin ma aini ne mai kallo ka kalle shi guda ɗaya kar ka dinga da shi da babu duk wani zato ne shi kaɗai aka ba wa kitabu in ka manta karke shi sunansa Mujibu annabi babban layi ne har ka haɗa shi da wane in haƙƙu nurul haƙƙi da kai ake rabar da buwaya kuma in an samu sunan kake ƙawata inaya babu mai manaja a cikin haka ko ya canja ruwaya da mata ni isnadinka Allah almuguni ne faɗe ka mutuncin alƙalami ya yi rubutu a cikinka darajar kowace hanya to ta yi bisharar da akwai ka rufe ƙofar kowane ɗa yanzu dubayi ne randa za ka yi tafiya sama aina ga abin mamaki can a baitul maqdis kaya da zango don kura maki aka ɗebo kowane annabi da ya samu su baki na ji ba a rage ibrahimu ba har adamu ma bile sanda ka ka ja sallah al'amarin ya nuna kan a tayar kayi nufin ka shigo a sauin su ka jona take sai jibril ya buɗe aikin ya tona in kana nan ba liman a ji kowa mamu ne bayan an kare sai ga su suna gaishe ka kowa na yin tarifin kayansa gaban ka kuma suna murna sun gan ka sun ji dumin hannunka ba wanda bai maka cabba ba dama sharaɗin farko ne cikinsu to ai kai ne ma kadarinsu kuma kai ne rawaninsu kai ne ka cika su annabi kuma kai ne hasikensu kai ko ba mai haska ka kai hasiken hasike ne kai karaya Allah kuma da jiki kara
Allah har ya gaya maka sirrin sa na can asali kauna ne kai kadai ne Allah ke hade girman ka da nasa kai yake daukar hannun kai koma mai hannun sa kai yake bawa sannan ka mikawa bayin sa ya halifan mulkin sa komai kai to shine da kai ne Allah ke raya masu bidar imani dan kai aka bunkasa akai zarin ihsani mai takawa shine wanda mi koma kansa ya kini mukulisi kuwa bawanka wanda ya san girmanka ba kuwa ba komai ba wani mai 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 kai ne a gaban kowa kuma kai ne a saman komai ba wani mai rayawa ba wani mai saitawa ba wani mai shiryawa sai kai ruhul arwa ba mai tashin gawa ba mai magana da ruwa ba mai iya kwancewa inda kai kullawa nan na tsaya ban kaucewa nan na fada ban canzawa nan na gani ban kyautawa nan ne hanyar dacewa nan ne kofar Allah na nan ne igiyar kamawa nan ne saitin ruhina nan ne firan dangina nan ne gatan tafiyata nan ne karfin maganata nan ne warakar yunwata nan ne sa'ar sa'ata nan ne tushen sallata nan ne sallar sallata nan ne kimar hajjita shi ya gaya min tsarinta shi dai zan maka sidata shi zan kaiwa bukatata shi na rike a gadarata bayan shi kowa ya fita shi ke bani ya kara mu shi ke kai ni ya dora mu shi ne dai mai saita mu in an yi nufin rusa mu baya baka ya goranta bai mika ta ya karfe ta bai dora ka ya sauke ka bai nuna ka ya goge ka Allah dan shi ka nuna mu Allah dan shi ka bude mu Allah dan shi ka bunne mu Allah dan shi ka tone mu bani da zakin zakin sa sani a hasken ruhin sa kai ni da kuwar takun sa bar ni a kofar dakin sa kai salati yadda ka so ka sa ya so ni a yanda ka so ka so in so shi in bi shi da bin da zan rasa mene zati na in rasa kaina manci kaina girman ka ba samu ba ba samu ba irin girman ka babu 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 ba a samu ba in ba a samu ba kuma ba za a samu ba ifana tana cinye kudin nan bazan bayar ba ko me za a yi ayi amma ai gaba ta fi baya yawa ko ba na karanta bashin shi dan uwarka gaskiya za a mana shari'a da wannan